Turƙashi wani sabon salo kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa zanga-zanga a karo na biyu ko kuma na ce a rana ta biyu zanga-zanga ta zo da sabon salo wanda ba a saba gani ba, domin kuwa a yanzu haka dai rikici ya barke tsakanin jami'an tsaro tare da 'yan zanga-zanga wanda lamarin har ya kai da rasa rayuka. Kamar yadda a yanzu ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda take kayawa da kuma yadda zanga-zangar ta kasance da kuma yadda rikicin ya kasance tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan zanga-zanga wanda ta kai da an rasa rayuka. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan fa muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi. To kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa zanga-zanga a rana ta biyu a jihar Kano ta koma kashe-kashe, domin kuwa bayan ma'aikata sun fito hana zanga-zanga akan sanarwar da gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf yayi, domin idan ba ku manta ba a rana ta farko da misalin karfe 8:30 na daren jiya, injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi sanarwa akan hana zanga-zanga har tsawon 24 hours. Sai dai kuma a wayewar garin yau din ne muka ga wasu dindimin matasa sun fito yin zanga-zanga a rana ta biyu domin nuna alhini da rashin goyon bayan mulkin Tinubu. Sai dai kuma bayan fitowar matasan ne rikici ya barke a tsakanin su da 'yan sanda wanda har ta kai da an rasa rayuka, wanda a yanzu haka mu kanmu ba mu san mutane nawa ne suka rasu ba daga ranar da aka fara zanga-zanga zuwa yau rana ta biyu kenan, kuma alamu ya nuna cewa zanga-zangar za a yi ta yin ta ne har illa masha Allah, ma'ana kenan har sai an kai kwanaki 10 nan ana yi. Haka zalika zanga-zanga a jihar Legas yau an yi ta cikin ƙoshin lafiya sannan kuma an gama ta lafiya, ba a yi wani hargitsi da rigingimu ba a jihar Legas ɗin. Wannan sanarwa ta fito ne daga shafin BBC Hausa, inda shafin ya wallafa cewa zanga-zangar da aka gudanar a yau a Lagos an yi ta ne lami lafiya. A jihar Borno kuwa zanga-zanga ta kai su da rikici wanda har ma'aikata sun fara feshin ruwan zafi da mota, domin kuwa a jihar Borno ma zanga-zangar ta ɗau zafi wanda har rikici ya barke a tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan zanga-zanga. To dai tunda aka fara yin wannan zanga-zanga yau tsawon kwanaki 2 kenan, amma har yanzu shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmad Tinubu ko da so ɗaya fa bai fito yayi magana akan wannan zanga-zanga da ake ta yin ta ba a jihar ta Kano, wanda ma har ya kawo yanzu da muke yaɗa muku wannan rahoto fa ko kaɗan bai yi magana ba. Sannan kuma idan wasu sun fito sun yi magana cewa suke yi, Bola Ahmad Tinubu ya bayyana cewa ya ci mulki ne da kuɗinsa ba wai zaɓar shi akai ba. To dai wannan su ne abubuwan da suke faruwa a ƙasar Najeriya, kuma Allah ya kawo mana sauƙi da mafita. To masu kallo da masu sauraro anan na kawo ƙarshen wannan shiri. Sannan kuma kada ku manta idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaran mu a koda yaushe. Muna godiya da ziyartar wannan shafi mai albarka na Zamani TV 24.